da dukko saboda Kuru ka babban ruwa ya kuma ya mace su da su da bayan banza hoda mai zai hoda mai rabu da ku dan da haka wata bori da dukko hoda mu dan taurin gida da hauka gida lahiran kama kai yau tare ka shaka bawa kai yo ake gari ba haure ba kauri ko kauro taru ni ai yaro ya kai yaro da duru umar albarka yaro ko yake ba ya dan duru umar albarka ni na kira da sana kallo na hala haka ina an nana kama ina kuka ba zama su jira abokan yan saurin gida yan saurin cikin gida ke da hajji kuma kuna ba da shaka su zuwa kuna daji ina suke ina an turo ka ina na aba haba su ko jama'a da ribo yau da rana kowa Gana ana ja tukun ja ga la'ar sarkin sauri ga na zakin karma Allah ya tsara da umar kuna kwace ku hayya haka ya aka so ma dan zaki suna bayan baka zuwa kiran mu da kato karka da kwale kai ka su lalace ba ruwa ka ta bismillah aho saka dole saka ho idan duniya ta hara banza duk bai mu ya kwanta mu ce ko da fahe ko da mureke in kace kanan je kanan da hali ba kautar sarkin zango ga garin nan ko ga bawa wannan ma wallahi nuna na waye Allah ga a tabbata bawa haka na gode ma dan zaki kwana muke ina cikin kabari da in kace kanan je kanan da hali wallahi ina tambayar mutum ba su bani lamuri da tashi na ce muku ba sa ka tafi ya kai ka saran daji nura bare in ba ka addu'a kan burkatu ka tabi billahi nura an tabi billahi gaban ku tambadu kurudu arewa duhu bakin daji makaho nuhwana gari nura ne samu mai gari makaho fadawa ne makaho nura an dabai bai ce in hana mu yaro suna gabara wanda ya ci uban gida kanan da hali a kawo ga shi da godiya da akan kodon dole haba na gode ma ta kuma na gode ma ba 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 ko ba ne ne kai ke da jagoro na me da ba ci ma ba ko ta mun da Allah ka kama ha na mutane Shut